Ayyo Ismaila mai salo-salo su ya shige ni wanda shiri waina ne zanje in ganki ki sani so na ƙaunarki cikin jini na suke yawo ki sani sassan jiki da jijiya cikin su yake aiki sunaki ya zamtamkar iska a kone yaushe shi nake shaka gani na ki doki ya zamtamkar sallah bangan ki ba da tabbaci zai hauka a cikin dugun su mata zuciya ke dai ta zaba ya kullum roko nake ya sadani da ke wiyowa raba kin gani na kasa tsaya kuma ni na kasa zaune da wainiyar neman ki nake suna ki ya shige zuciya ya zauna batu na su da ke ne za ni zauna in same ki na amince na kyale komai ni da ke ɗaya zani rike na yarda in mace ke kuma kirayo idan hakan zai sa ruhi ya ji sanyi ko ina kika ne ki dawo kifin da zuciya cikin bulayi na tambaya gurare daban-daban na sha kowa kai wanda ya san ki na zagaya makarantu daban-daban na ji kowa akwai wanda ya ganki don na san makyayan banza don na san makyayan banza na ji hatu na ji yar makaranta ce na ji kyakkyawa ce sauran mata ta fi su nagarta na yatu ta yi maka ki dawo mai salo-salo ko ya samu sukuni ko da fushi kike min kyawun ki da daga ruwa yake kin gani sur ƙaunar ki ne zuciya duka sun mallake na yi algabar na jatu ba zan saki kuka ba na ɗauro ɗamara na sha'atu neman ki ba za ni daina ba kuna kin kai Najeriya na sha'atu ni ba za ni fasa ba samun sauki sai ran da an gace an ganki na sha'atu ki dai na sha'atu na ja tuki ne ce gwanata don ka zuciya ake yi wa kowarata na ja tuki ne ce gwanata don ku zuciya ake yi wa kowarata na ja tuki ne ce gwanata don ku zuciya kin yi wa kowarata salo-salo na zamani